ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فيقول الله جل في علاه ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أيها المسلمون إن الله سبحانه وتعالى أنعم علينا بنعم كثيرة لا حصر لها فذكر في هذا الموضع آية من آياته هو ما رزقنا به من أنفسنا بأن جعل لنا أزواجا نسكن إليهن كما رزقهن أزواجا يسكن إلينا قال الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى الرجل يمسك المرأة إما لمحبة لها أو لرحمة بها الرجل يمسك المرأة إما لمحبة لها هذا في تفسير قوله تعالى وجعل بينكم مودة ورحمة إما لمحبة لها أو رحمة بها بأن يكون لها منه ولد أو محتاجة إليه في الإنفاق أو للألفة بينهما ويحكى عن عمر رضي الله عنه كم من بيت ذهبت منه المودة وبقيت الرحمة وقال صلى الله عليه وآله وسلم حاثا للشباب على هذه النعمة قال يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج وقال لجميع المسلمين تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم أيها المسلمون من الآيات الواردة في هذا الباب قوله سبحانه وتعالى الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا ويقول جل في علاه وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا بارك الله لي ولهم في القرآن ونفعني بنا جميعا بما فيه من الآيات والحكم والمواعظ فاستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم
الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا مسلمين قلوب متيو daidai munasabar abinda la'alla ku ga canjin fuska a wannan minbari mai albarka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gori kamar yadda ya saba ya goranta mana ni'imomin da ya mana domin mu jinjina mu gode mu yaba kuma mu bi tsarinsa ikita daga cikin ayoyinsa ya halitta muku daga jinsunku daga jikinku halitta muku abokan rayuwa wari bari azwajan saboda za ku samu nutsuwa zuwa gare su kuna buƙatar nutsuwa to Allah ubangiji ya tsaga muku daga jikinku abin da zai ba ku wannan nutsuwa din kuma ya sanya soyayya da tausayi a tsakankaninku haƙiƙa wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi masu tarin yawa ga mutanen da suke masu tunani wannan ayar kamar sauran ayoyi na alqur'ani tana da iznoni da yawa daya daga ciki wacce take da muhimmanci a nan wajen abinda imamu ibn kathir rahimahullahu ta'ala yake bayani a kansa cikin wannan ayar cewa namiji yakan rike mace a gidanta a gidansa ko dai saboda mawadda da Allah ya faɗa soyayya da ƙauna da sha'awa ko kuma saboda tausayi da rahama da jin kai bin da yasa ibnu kathir yake cewa rahama da jin kai ce wata kila akwai yaya a tsakaninsu saboda arzikin yaya sai ya rike ta cikin mutunci wata kila ya tausaya masa tana da bukata zuwa gare shi wajen ciyarwa ba inda za ta fadi ta mutu in ta bar nan gidan saboda haka zai tausaya mata ci gaba da kula da ita a matsayinta na matarsa wataƙila saboda sabo an saba an taso tare ana haka yato wata magana ta sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ƙarar da a gare shi yana cewa wasu gidajen da dama aka rasa soyayya sai kuma tausayi yanzu tsakanin ma'aurata saboda haka daga cikin manufofin da Allah Ubangiji ya nuna mana na aure a wannan mahallin kawai shine samun sukuni ba wadata ake nufi sukuni a larabci nutsuwa da kwanciyar hankali inda mutum zai yada gajiyarsa inda mutum zai tattara hankalinsa shine cikin gidansa to iyalin mutum Allah Ubangiji ya mata baiwa kana da shekara 50 ko 60 ka a yarinya a shekara 20 ko 10 ta iya da za ta yi ta alkin taka ta taimaka maka abubuwa da yawa a rayuwarka Allah ya bata wannan baiwar ya gina ta don haka rahmatan aya ce ya sanya mana don mu san matsayinsa mu girmama shi mu gode masa to bayan Allah ya gaya mana wannan sai kuma ya ce yakan yi hakan kuma ya sanya kai tsakaninku akwai mawadda akwai rahma akwai soyayya akwai kuma tausayi shine wannan magana ta Ibn Kathir da ta sayyidina Umar Allah ƙara da gare shi cewa ana samun tausayi yana mai gurbin soyayya ko su haɗu su biyun diga ga soyayyar ga tausayi to a mutunci a hankalce idan aka rasa na ɗayan soyayyar ta ƙare musamman soyayya daga ɓangaren namiji tana ƙarewa ga mace sha'awar da ake yi da abin da yake burgewar akan samu uzuri wani lokacin abin ya kau to amma kamar da Ibn Kathir ya faɗa akwai kuma tausayi saboda dalilai ko dai dan sabo ko kuma saboda tausayin inda za ta koma a rayuwarta wannan yana cikin abubuwan da ya kamata a yi izina da su lokacin da ainihin aure ya kai wani level da mutum watakila ya samu ƙosawa ko makamancin wannan a musulunci an ce mana tun farko dama mu nazarin macen da za ka aura saboda ƙarshen al'amari da farkon al'amarin ma amma ƙarshen yana da hatsari shi yasa Rasulullahi yake cewa
ana auren mata dan abuwa guda hudu to ku dage ku auri mai addini ku zabi mai addini dan kenta dan danginta dan dukiyarta daidai ne dabi'a ta dan adam ba a raba shi da wannan abu kowa yana son wannan abu amma ka samu wacce take da wannan abubuwan plus addini shine zaka more in ba haka ba kai asara tare bace daga ma'anarsa kamar baka kyautawa kanka ba a ƙarshen al'amari in babu addini komai yana iya tafiya amma inda addini da tsarin wasu abubuwan to abubuwan za su dade ana yi manzo sallama ya ce idan mutum yana neman mace ya kalle ta ya kalli abin da yake jin hankalinsa a cikinta saboda ya fi alama ya fi ba da dama a dade ana yi bainahu ahra an yu'dama bainakuma a samu dawwamar kauna da soyayya tsakanin juna to wannan zabin da kuma kyautata niyya da kimanta aure kimanta aure aure ba abu bane ba na lokaci saboda haka nan ne guidance jagoranci na iyaye da na waliyai da na malamai da na manyan al'umma yake da muhimmanci kada a bar yaro da gajiyawarsa ya je ya yura rakensa ya dauko a cikin rububi dan sha'awa dan wani tunani abin kuma ya zo da ƙarshe a zo ana ta wallahi tallahi da ma ba a yi ba wannan abu ne da musulunci ya gaya mana saboda kyautata ainihin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya Allah goranta mana yake yi ni na sanya wannan abu a tsakaninku domin ku samu wannan yanzu da yawa za ga aure girin kuma sai ga abin ya zo saɓanin yadda ake tunani saboda ƙarancin bin waɗannan dokokin na Allah subhanahu wa ta'ala mace ita ce za ta kiyaye dukiya za ta kiyaye rai za ta kiyaye zuri'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ma'a kullukum sallallahu alaihi wasallam rayyati arjul mas'ul almar'atu mas'ulun fi baiti zawjiha mace an ba ta mas'uliyya kiyayewa abin da ke gidanta kuma Allah zai tambaye ta akan wannan abu shi ma mutum an tambaye shi an ba shi amana wannan abu shi ma ma'ana duk abin da ke gidan nan ita ce wakiliya ita ce shi shugaban kasa ita ce gwamnansa a wannan bangaren za ta kalle masa komai ta kiyaye masa saboda akwai buƙatar a ƙara nazari a taimaka wa juna wajen wannan al'amari a zaɓen mace manzo sallama ya ƙara mana a wannan hadisi na gaba cewa a auri macen da ake ƙauna macen da take ƙaunarka alwadud tana soyayya ta san mutuncin soyayya da ƙauna saboda a dade ana tafiya tabbas mata sun fi maza ƙoƙari a wannan ɓangaren maza ma suna yi shi yasa annabi ya siffanta macen da cewa alwaduda ita mace mai soyayya inda soyayya za ta taba ka uzuri za ta taba ka uzuri abu a dade ana yi ko da kai ka gajiya ko da ka kasa annabi ya ce alwalu da mai yawan haihuwa gidansu ana haihuwa da yawa ko kuma tana tarihi ta yi haihuwa a wani wajen na'am annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aure habba zawara ya ba da umarni aure habba zawarawa ana yi ko kuma ya yaba lokacin da Jabir ya auri budurwa ya auri bazawara kai nace masa me yasa baka auri budurwa ba ga ka yaro saboda ta kula mun da kanne na inji Jabir ina da kanne mata a gida sai yanzu so in auri babba annabi kuma yaba masa akan wannan tunanin nasa to ana gane mace mai haihuwa ta wannan hanyar Rasul mai ce ku auri wacce take mai haihuwa kamar yace ku auri wacce take mai soyayya domin a ƙarshen al'amari zan yi alfahari da ku da sauran al'ummu kowace al'umma tana da kowane annabi yana da nasa al'umma din wani mai miliyoyi wani mai biliyoyi to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama to nasa ya kunna dukkanin annabawa tarin al'umma al'umma nagari al'umma masu da'a al'umma masu biyayya ga wannan tunanin annabi zai alfahari da mu ne yana wajabta mana abubuwa da yawa ya kamata mu haihu amma ya kamata mai haihuwa ingantacciyar haihuwa mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu mu kula da inda suke shiga da inda suke fita da abin da suka kawo al'umma a ƙarshen al'amari annabi ya mana hannunka mai sanda nan wajen sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa samari su aure dan su kare ainihin mutuncinsu su kare mutuncinsu saboda idan saurayi yana cikin ainihin gafinsa na samartaka in banda aure din ba abin da zai iya shan kansa Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum ku aurar da mataye waɗanda ba su da maza ko budurwa ko ce aka mutu aka bari ko ce saboda gidanta Allah ya yi magana da al'umma ku aurar da
al'ayama al'ayim macin da bata da miji ko buta tai ko budurwa ta ta isa aure ta shiga cikin al'ayim a wajen su malaman larabci malaman tafsiri sai ka duk mace Allah ya ce aurar da ita kuma ku aurar da nagari daga cikin bayin ku maza da bayin ku mata wannan umarni ne Allah ya bayar saboda haka a samu asasat foundation ko gwamnatoci ko mawadata da su kafa wasu ainihin gidauniyoyi na wannan aikin alkhairin ai ta aurar da ƴaƴan musulmi a bisa tarbiyya a bisa tsari a bisa manufa addini ne ai wannan abun annabi sallama Allah kai da kansa yace ai annabi cewa ya ku samari ku je ku yi aure duk wanda yake da iko a cikin ku ya aure to qur'ani kuma sai yace a'a to ku kuma masu iko ku al'umma ku mahukunta ku aurar da Allah magana bayi ne anan waje saboda yanayin a wancan lokacin sai bayi yake aurarwa amma yanzu ƴaƴayen nawa ne suka kai munzalin buƙatar auren da larurar ba su da yanda za su haka nan an ce a samu musu aiki haram ka je ka tattara kuɗi ka je ka ajiye ba masana'anta ba shago ba wani abin da al'umma za su mora a jikinka saboda kana tsoron kada a cuce ka to ka saba umarnin ubangijinka dole tunda an ce a aurar da masu buƙatar aure sai ka fito da kuɗi za su ci ƙasa ne za ka ba su training ka ba su jari ka sa su a gaba musamman dan bahaushe Allah ya ji kan bahaushe sai an kula da shi sai an tsare shi sai an zuba masa ido sai da kwarin supervision zai tashi abin da ya kamata ga yan kabilu nan muna gani a wasu gurare a wasu kasashe a duk duniya ma sun fi namu daukan sahu sun fi namu juriya sun fi namu dauriya to aikin mu ne mu muka bata ko mu za mu gyara abin mu haka daga cikin abin da shari'a ta faɗa a nan wajen ta aurar ma'ana a samu musu sana'a a samu musu aiki a ba su karatu ba karatun boko zai ta karatu ma kuma babu aikin yi ba an san gama a ba su aikin yi a taimaka musu su yi aure a kafa mu'assasoshi a Saudiya da kasashen musulmi suna da mu'assasat foundation masu biliyoyin kudade sun tanaje su musamman saboda lokaci bayan lokaci a tattaro samari a ga matsalolinsu a ba su ayyuka a aurar da su mun gani mun sha ji ya kamata a ce an wuce nan sai wata gwamnati ta dauka ta yi gwamnati ta yi wataƙila dan daidai wataƙila dan siyasa ya wajaba a ce mutanen kirki malaman kirki shugabannin kirki mawadatan arziki su dinga wannan aiki alkhairin da Allah ubangiji ya jibta mana daga cikin ayoyin da muka kawo wata aya doguwa akan lamarin aure ta da abubuwa da yawa a cikinta Allah na cewa maza ne tsayayyu akan matayensu arjalu qawwamuna 'ala nisa maza ne tsayayyu jagorori wakilai shugabanni akan mata haka mata a biye suke haka Allah ya halicce su Allah ya halicce su akan haka ba wanda ya isa ya zo ya ce mace dai take da namiji wannan hauka ne dole ne mace ta zama to karkashin namiji ko dan ta ne ma a karshe al'amari har aurarwa dan ta zai aurar da ita haka Allah ya yi ta kuma haka ne zaman lafiyarta haka ne kimarta haka ne mutuncinta Allah ya fa dalili bima fadallahu ba'dhum ala ba'd saboda Allah bibi ta shashi akan sashi namiji ya bu mace abubuwa da yawa a dawiya ita ma akwai na tafishin amma dai a wajen tsayawa da jagoranci da tsigewa namiji ne Allah ubangi jiba ko bima anfaqu min amwalihim saboda kuma abinda suka ciyar na dukiyoyin su maza ne masu nema su bayar galibin rayuwa kuma wannan shine daidai a rayuwa shi yasa Allah ya ce maza su ne a gaba sannan Allah ya ce fasalihatu to mataye nagari su ne qanitatun masu yawan ibada kaji Allah ya gaya maka wani quality na zaɓen mace irin na da annabi ya gaya maka zati di nan ma an ce qanitatun masu ibada hafizatu lil ghaibi masu kiyaye gaibu mijinta baya nan amma ta kiyaye kanta bi ma'afidallah da abinda Allah ubangiji ya bada umarni na a kiyaye din saboda haka mace ta gari a qur'ani definition dinta ita ce mai kunya mai mutunci kuma mai ibada qanita mai ibada kenan irin maryam kenan to kana min qaniti tana daga cikin masu yawan bauta kwalci na biyu Allah ce mai kiyayewa saboda haka mace ce mai mutunci mai kima mai ilimi ɗan manyan mutane ba karama ba wacce take bata san mutunci bata san kima ba saboda haka wala tatakhafu an shuzahunna idan kuma an samu sabani kuna jiran za su yi muku tawaye ba za su yi muku biyayya ba fariruhunna ku musu wa'azi wahjuruhunna fil madaji ku kaurace musu a wajen bacci
wadribuhunna ku dake su irin duka da na firgitawa da razanawa malamai sun fada darban ghayra mubarrih ba duka mai cutarwa mai tada fata ba firgita mace tsorata ta annuna mata matsayinta cha ita mabiyya ce ba ita ce a gaba ba fa in ata'anakum in saka muku biyayya fala tabu alaihinna sabila kar kuma a ƙara taba mutuncin su a girma mata inna Allah kana aliyan kabira hakika Allah madaukaki ne kuma mai girma wa in khaftu shiqaqa bainihima to ku waliyai mijin yayi nasa kokarin amma ba a samu wanda ce ba kuka ji tsoron kar a samu farraka tsakanin su to sai a tura wakilai daga gidan miji da wakilai daga gidan mata in yurida islahan yafiki Allahu bainahuma in dai suna san alkhairi aga samu dattijai masu hankali wanda suka san rayuwa suka shiga tsakani to Allah zai tsakanin su in dai suna nufin alkhairi in dai suna san sulhu din amma idan ba san sulhun kuma to wannan wani abu ne daban sai zamanto sai a tafi mataki na gaba shi zai a tafi can saki wannan ayar ma'anarta da aya mai binta da Allah yake gaya mata kuma in maratun khafir min ba'liha nushuzan aw iradan idan mace ta ji tsoron nushuzi min baliha mijin nata ita ma kare mata ta waye ya watsar da ita ji a auruwata ije na zuwa gidanta ijen sasawaranta aw iradan ko kuma ya bijire ko ya jana bata kudi ki kula ta fala juna halima usla bainahuma sulha to si sulu tazauna ta gurfana a daidaita abinda ake tuhumar juna a warware meya daukan hakuri dauki hakurin sa ba komai sulu dama dole sai wani ya danyi asara ya soka wasulhu khair la sulhu alkhairi ne a daidaita jama'a kowa gidansa yana samun sabani da matarsa kowa yana samun sabani da iyalinsa wannan matakan su muke bukata na tattaunawa wani malamin tarbiyya irin psychology din nan dan Kuwait cewa yake ko saki za a yi ga mata a yi a zauna a tabulin din matsalolin in an yi sakin me zai faru musamman idan akwai a tsakanin ku a tattauna wannan shine wayewa shine mutunci shine kuma sulhun da Allah yake ishara zuwa gare shi sulhu khair sulhu amma kafin nan sai yayi fada yayi nasiha ya kaurace ya furgagi in an gama da wannan an kirawo dangi sun zo sun daidaita an shiga tsakani an yi daya an yi biyu to sannan a ƙarshe ne idan ba dama kuma shine wani yi tafarraga wa Allah kullum min sa'ati in kuma suka rabu a lokacin an yi duk abin da za a iya an gane cewa auren ba zai yi ba zaman ba zai yi ba an kai wani waje da babu warwarewa ba mashiga sai a rabu a lokacin kuma Allah ya alƙawari kowanne Allah zai wadata shi daga falalarsa mai yiwuwa wannan ne bai dace da ita ba dama kuskure aka yi ko kuma ya canza ko ta canza wani abu zai faru in aka koma wani wajen sai da Allah ubangiji kowa ya wadata shi daga falalarsa wannan ba karamar kwalitarwa ba ce ba daga Allah subhanahu wataala cewa a zauna a tattauna a gyara tsorin aure saboda haka akwai ƴan abubuwan da ya kamata mu a society ɗinmu nan da malam Bahaushe da muke da gajiyawa wannan babin da yawa daga ciki shine irin wannan masu kawo masu hada aure a mutunci a musulunci a gwamnatance ko kuma a hukumance ko ba da ko da ba gwamnati ba akwai hukumomin da su iya hada aure a mutunci a musulunci kuma su yi wa ango da amarya gata ai talaka suna nan su zama masu laifi akan titi masu lalata akan turba saboda mai babu da su aure na san aure ba daya ba bida ce an daga sau biyar sau shida sau bakwai saboda babu kayan daki da mu wadata a gari amma abin da ke tawayen mu shine tsari tsari a ce akwai organization akwai wasu foundation akwai abin da za su iya zama su tattaro bayanai a tantance su ba kuma a biya su wanda zai wannan aikin mu inda muka je muka danga ana yi office ne za a bude wannan aikin kuma wanda ya yi wannan aikin shi ma biyansa za a yi shi ma sa ma aikin yi kuma ya toshe al'umma babban kafa da sharri sannan a wannan tafarkin har ila yau mun dan fara wannan abu amma kamar ta mu ƙara shine idan za a yi aure ya zamanto ana yi wa juna training malamai da ƙwararru a bangarori daban-daban a tara masu auren nan mazan da matan wanda suka kusa almuqbilina ala zawaj haka ake ci a Saudiya daurori ne workshop ne ake na masu shirin shiga aure an sa mata rana ya sa lokaci da makamancin wannan sai a tara su a musu training a wayan musu da kai ta fahimci menene aure ya namiji yake to wannan abun ya da muhimmanci famun nafsiyat
ta fahimci waye namiji shi ma kan ci wace ce mace mace tana da speculation tana da tunani abubuwa kala kala takhayyulat wato ma za ta ce mu ai mace ta kan iya tunanin me mijinta in ya dawo yau zai gaya mata I miss you kaza ai kaza I love you wani abu dai mai dadi da take tunani ta bawo kanta wannan nazarin kuma in yazo be ba kuma sai ta ji haushi sai ta kufula abin da ta masa na hidima sai ta kasa yi namiji bai san wannan dawan garin ba to a ina ake sanin wannan sai idan an zauna masana sun ba da wannan ilimin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa nana Aisha radhiyallahu anha na san in kina farin ciki in kina fushi duk ina ganewa in kina farin ciki zaka ce lawa rabbi muhammad amma idan kina cikin mai zake lawa rabbi ibrahim in kina farin ciki zaki ce na rantsa da ubangijin muhammad idan kuma kina fushi zaki ce na rantsa da ubangijin ibrahim ma'ana ba ta sai ta dariya ta ce ai lalle ina cikin fushi ban san ma faɗi sunanka sai ta faɗi sunan ibrahim alaihi salam kakan annabi din to ma'ana an gane cewa akwai abin da mace take lura akwai abin da namiji yake lura ba abin da mace take so daban da namiji namiji ko girki aka masa ce kai girkin nan yayi dadi wani sai shekara bai fada ba da mai dadi da mara dadi ɗaya ne a wajensa in aka gyara masa daki wajen zaman sa bai san ya fada ba ita kuma mace kullun jira take wannan sai an gaya mata kullun jira take kullun sai gashi abincin da yayi dadi kwalita ta yi kyau da sauransu to a dan samu dan wani adjustment akan hanya ta san yaye kai ka san waye ita a dinga din balancing a tura a tura a tafi a tare mutane ba san wannan ba in ka sai inji yau ko generator ko fridge ko waye akwai wani manual da zaka duba ka ga ya yake amma dan adam zaka dauko ɗan mutane kana ku zauna shekara 30 40 50 60 ba karanta komai akan ta ba to inda aka waye ana zuwa karanta da irin wannan abubuwan a fahimtar da mutane a ainihin mai nafsiya ta wato ainihin ma'aurata annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada ka'idoji da yawa a wannan babu wannan kadan ne daga ciki alqur'ani da hadisai da madinganun magabata malamai kwararru a wannan babun akwai su na san ana yi amma dai na faɗa saboda ya zamanto an ƙara himma in ma mutum yana kwanta wani abu ne wannan ba na musulunci bai sace musulunci ne zalla musulunci ne zunzurutu tunda Allah ubangiji ya mai yan adam ya ga mana dabi'an mu ya ga mana irin ni'imar da ya mana ta gamayya tsakanin maza da mata kuma ya ga mana bambanci tsakanin mu ya ga mana waye jagora waye mai bi to duka akwai bukatar shi dan adam ya bi abun kurfa kurfa sawu sawu dani da dani har mu kai zuwa abinda ubangiji ya rubuta mana mu samu kikkiyar sa'ada mu samu ni'imar da Allah ubangiji yake goranta mana cewa yayi mana ita mu ne muke mu karba matsalolin aure in za a magana akan su suna da yawa amma dai dukkanin su kuma suna da halli suna da solutions da yawa a cikin alqur'ani da hadisi gajiyawa muke wajen bincikawa gajiyawa muke wajen bin malamai yanzu mutane ba su da malaman da kullun suke koma zuwa gare su a cikin matsalolin su amma gwar ma watakila mutane talakawan gari wanda suke suna sallah khams salawati tare da limami sun san shi to in aka sa limamin ya san wannan abun sai ka ga alhamdulillah kamata yayi abun a zamanance akwai ofisoshi akwai manyan foundation akwai cikakken kulawa ta kudi da financing a dinga wannan abun al'umma ta kai munzalin za ta yi kanta komai a daina jiran gwamnati ta shiga wanda cin labari ne yanzu gwamnati yanzu labari ce musulmi shi kansa abun da zai fita kowane kabila kowane addini ko ta al'umma ta yi kanta abun da zai amfane ta shine zaman lafiyar mu shine cigaban mu na roƙon Allah subhanahu wataala wannan gari namu da muka zo duk a san Najeriya Allah ubangiji ya sa mana nutsuwa ya ba mu zaman lafiya ya ba mana kwanciyar hankali ya ba shugabannin mu hikima ya ba su ƙarfin zuciya a samu zaman lafiya da ci gaba ana cikin rudani ana cikin firgici ana cikin damuwa ya Allah ga mu gare ka Allah ka mana gata Allah ubangiji ka mana gata Allah ka tsare mu Allah ka inganta rayuwar mu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya wannan sha'ani da ake na aure na limamin wannan masallaci malam Ibrahim Almadani da roƙon Allah da sunan sa mafiya kyau so ka san fiya daukaka da dukkanin auren shawarcin da ake da wanda za a yi musamman a yau Allah ya sa musu albarka Allah ya sa musu albarka Allah ya sa musu albarka Allah kuma ya ba mu ikon daukan salo wanda yake zai billar da mu hanya mai billewa akan harkokin mu na musulmi muslim muslim
affairs muna buƙatar mu zauna mu nazari a kansu mu zamanto da suka san ciwon kansu to Allah ka ba mu hankali ya dawo jikinmu Allah ka ba mu nutsuwa ba mu tarbiya ba mu dagewa ba mu shugabanci nagari Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulati umurina ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب وقوموا يصادقكم يرحمكم الله